Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Neman kuɗi TV. Ina mika baya ga sakon gaisuwa da nake mikawa zuwa gare ku shine ina yi muku albishir yau za mu nuna muku ci gaban wannan bidiyon na yadda za ka nema kuɗi a YouTube a internet. Wancan bidiyon mun gwada muku yadda za ka buɗe YouTube har izuwa sanda za ka sanya bidiyo ya shiga duniya, a gan shi a duniya. Sai dai ba mu gwada muku yadda za ka na samun kuɗi a ciki ba. Za mu zo mu gwada muku kuɗin da za ka na samu, amma yanzu kafin nan za mu gwada muku yadda ake a samu kuɗi a Facebook. Mutane suna mamakin yadda ya za a ce ana samun kuɗi a Facebook baya da su kansu masu Facebook ɗin ba da kuɗi suke yin shi ba. To ana samun kuɗi a Facebook, amma sai dai ba masu Facebook ɗin ne suke biyan ka ba. To hanyar da za ka bi ka samu kuɗi a Facebook shine ana iya samun daga $5 har izuwa dala, wasu suna samun har $100 a rana, duk rana. To hanyar da za ka bi na farko shine ku sa ido ku kalla da kyau, ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawar sanarwa, don shine zai ba mu damar da za mu na sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyon. To yanzu hanyar da za ka bi na farko shine, bari mu nuna muku yadda ake buɗe. Hanyar da za ka bi na farko shine ka shigo abin nan, ka nemo Google Chrome application, operan Google din nan. Malam Sabiu, a dai barka za cikin gashin ta ato, ko ba haka ba? Za mu nemo Google Chrome, operan abin nan Google ko? To gashi nan, kuna ganin shi gashi nan, na taba shi. Shi za mu nemo, sai mu shiga, sai mu taɓe shi mu shiga ciki. In kana da shi ka yi amfani da shi, in kuma babu ka da shi za ka yi amfani da kowane application, amma ni wannan zan yi amfani da shi domin ya fi sauki. Ko kai za ka yi downloading ko kuma ka sa wani ya tura maka. Sai mu shiga kawai direct. To da mun shiga nan wajen rubutun nan, sai ka shiga ka danna wajen rubutun nan, nan wajen. In ka danna nan, da ka danna haka sai ka rubuta, na farko ka rubuta G, sai ka rubuta E, sai ka rubuta T, sai ka rubuta S, U, A, R. Sai ka danna wannan aro din. Ku yi haƙuri ba mu buɗe data ba shi, bari mu buɗe shi. Ku yi haƙuri bari mu juya wayan. Malam Shafi'u, to da fatan ka an to lafiya, ya gari ya aiki ya huta ya jin daɗi, da fatan ka da aikin ka lafiya. To barkanka da. Dole sai mun sake rubuta sunan kasantuwa mun tura su biyu. Bari mu sake. G, A, I, E, gashi nan, A, T, S, U, R, L. Yasha. To ga abin da za ka rubuta nan, sai ka danna aro ya kai ka. In ya kai ka wannan na farkon, wannan shi za ka danna. Idan mun danna zai nuno mana kamar haka. Ya nuno haka, sai abin da za mu shiga na farko shine nan wajen na register, sai mu shiga. To mun ya nuno mana nan kaga na farko yana tambaya mu
To barkanka dai. Ya tambayan bari mu dan dinga yi da sauri saboda yana da dan tsayi. Ya tambayan have not account. Ya gari ya aiki ya huta. I have not account. I have an account login. Kana da account to ka shiga. In ba ka da shi nan kuma ya tambaye ka do not have an account register. Sai mu shiga do not have an account register. Sai mu shiga. To mun shiga haka. User ne. Nan na farkon user ne mai nuna mana bari mu rubuta. Mu rubuta menene ma mu rubuta? Soyayya. Ce soyayya. Sai mu zo mu rubuta password ɗinmu. Mu rubuta sai mu sake rubutawa again. Shi ne password ɗinmu. Sai mu ɗauko Google account ɗinmu. Malam Shafi'u za ka iya maganar Sabi kenan. Wannan dai Google account ɗin da muka buɗe ranar da shi za mu ta amfani har mu gama muku, amma za ka yi da wanda ba. Amma yana da kyau a ce ka abin nan ka iya amfani da guda ɗaya. Kun gani soyayya ma at google.com shi ne dai muka buɗe a can baya. Inda kun kalla bidiyoyin baya kun san wannan Google account da mu buɗe. Shi yasa na ce muku kowa ya mallaka nasa saboda yana da matuƙar amfani. To sai ka zo ka danna nan inda rubuta I am not a robot. Sai ka danna. Zai sacin da ya yi sacin ya gama zai nuno maka abin nan I am not a robot. Kaga ya nuna. Amma wani ba zai nuna maka haka ba, zai iya nuno maka hoton titi da waye sai su ce maka kai selecting, in kai selecting sai ya wuce. Sai mu danna kasan nan inda bakin rubutun nan da su rubuta register. Shikenan ya zama yanzu muna da accounts in gesture wanda za ka yi abin nan, za ka samu dollars in kana posting a link ɗinsu ga suna I have an account saving in abin nan not have a well done. Gashi nan da su rubuta well done user has been registered, please login. Yanzu mun riga da mun yi register, wai mu shiga. To shikenan mu shiga mu gani. Sai mu danna nan. Wannan fa shine da za ka samu kuɗi a Facebook, kar ku manta. To mu danna haka. To sai mu sai mu abin nan kun ga abin nan sunan mu ya hauro soyayya. Nan kuma ga security mu Mari. Nan kuma gashi sun ce keep me logged in. Sai mu danna keep me logged in nan. Gashi nan dai ba nuna saboda dai kowa yana fahimta da kyau, domin ba mu nuna wani ya fahimta wani ba lallai fahimta ba. Sai mu danna nan. To bayan mun danna nan za mu zo kuma mu danna nan again. To na farko yanzu mu danna na farko. To mun danna sai mu danna na biyu. Mun yi sacin. To ya sacin ya gama sai mu dawo again mu danna nan wajen. Sai mu danna. To yanzu mun danna har mun shiga login successfully. Gashi nan sun rubuta mana. Shikenan har ma ya wuce. Kun ga the oral shortener service that pay you. Wai sabon abin nan, sabon abin gajarta service abin nan kasuwanci da zai biya ni. Kasa sai ce earn money for every visitor to your links. In kai posting wancan yana maganan cewa original din aikin da za a dinga biyan ka. Na biyun yake cewa earn money for every visitor to your links. Wai ka samu kuɗi ga duk, gashi nan yana faɗan ka samu kuɗi ga duk wanda ya ziyarci link ɗin da kai posting. Kenan na farko suna ce mana yanan suke ce mana you did not say warning, you did not
you did not set a payment method, your payments will be postponed if you did not add a payment method before payment day. Kun gane ko? Wai ba mu abin nan wani gargadi ba mu saita yadda za a dinga biyan mu ba. Idan har ba mu saita ba, to biyan mu ba lalle ya kaso gare mu ba. To bari mu saita ko? To domin saita ga inda za ka danna. Domin saita ga inda za ka danna. Gashi nan dai wannan mai zane ukun nan gashi nan na taba. Nan inda yi zane ukun nan kun ga ya koma cross wajen. To nan za mu danna. Da ka taba shi kenan sai ka dawo nan. Sai ka dawo nan. Gashi nan na rubuta. Ba shi aka yi. Gashi nan na rubuta. Ba shi a ce miki. Na rubuta payment. Nan za mu shiga. Mun shiga wannan payments da rubuta shi kenan. To this month payment kun ga nan ne. Oh my god. Na manta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Malam Hafsi da fatan kina cikin koshin lafiya, ya kike, ya hutawa, ya jin daɗi, ya sararawa. Barka ki da warhaka. Ashe kina nan kin samu gefe ɗaya kin goya. Wancan ma an bari. To ba matsala. Abin da zamu danna shi nan wajen. Kuma ba za mu fasa ba. Zamanci ba wasa ba tunda an riga an kula. Ba za kuma mu nan wajen zamu danna. Daga nan zuwa shekara 100. In dai ne rai tsahon kwana. To mun danna nan wajen kun ga yana suna ce mana na farko suna ce mana sport ticket, na biyu referral system, na uku welcome soyayya. Sai mu danna kan welcome soyayya dinnan. Mu danna welcome soyayya dinnan. Sai ka ga na farko ya ce mana my account, sai mu shiga my account. Gani nan add new payment method. Wai mu adding din sabon payment method. Yadda za a na biyan mu. Sai mu no data available. An tiyo muku tun da dai malam Sabi na kan hanya zai babba mu labarurruka masu daɗi sosai. Select your payment method. Sai mu shiga. Inda PayPal kake so a biya ka, inda Netla kake so a biya ka, inda Bitcoin kake so a biya ka, inda Fiona kake so a biya ka, inda Western Union dollars kake so a biya ka, inda Vodafone Cash Egypt only $5 kake so a biya ka, Orange Money Egypt only kake so a biya ka, 80 Salat Plus me na duk gashi na. To abin da mu za mu zaba, ko ka zabi Bitcoins ko ka zabi PayPal, domin yanzu ana iya amfani da shi a Afirka. To mu zaɓi abin nan, gwada zaɓen abin nan, mu zaɓi PayPal. Za mu zo PayPal ɗin ma duk wanda ya zaɓe shi zai iya yi min magana. Zan gaya muku yadda ake buɗe PayPal account wanda za a turo maka kuɗin. Wanda in kuɗin ka yi tare za ka tura wannan account ɗin, daga wannan account ɗin za ka iya mai da shi kuɗin kowace ƙasa, sannan sai ka tura ainihin account ɗinka. You must fill everything before submitting. To bari mu rubuta suna soyayya. Nan za ka rubuta sunayenka ne fa, sunanka da na mahaifinka. Sai mu sa number wayar mu 091 32 999992. Gai mun sa nan sai PayPal email sai mu sa wannan email din namu. Sai mu sa shi, to gashi nan mun sa shi. Idan sai mu danna nan wajen, nan inda ya rubuta add din nan, sai mu danna shi. To well done, payment method has been added. Mun riga mun gama da wannan. Mun riga mun gama da shi. Sai mu dawo kai ku ya gode, ban mu koma.
To nan mun riga mun gama, sai mu zo mu danna nan wajen. Sai mu zo mu danna wannan mai zane ukun ba, danna shi na saman nan, na saman wanda mun shiga ɗazu. Mun shiga sai mu danna home, shi zai dawo mu da mu gida. Kun ga da nan gargaɗin da suke yi yanzu sun cire shi dai original. Kun ga wannan gargaɗin sun cire shi, alamun cewa za mu iya abin nan, za mu iya fasting ɗin link ɗinmu a koda yaushe muke so, kuma za a biya mu kuɗinmu. Ga inda in an biya ka za ka zo ka ga abin nan ɗinka, za ka zo ka ga balance ɗinka na kowane rana da ake biyan ka. Ga shi nan wajen, nan za ka danna mai ukun nan. In ka ji na ce mai zane uku nan nake nufi. Ga wajen da za ka duba kuɗinka, wannan inda ya kai bakin nan. To kun gani this month earning, kuɗin da aka samu wannan watan $0, CPM $0. Ga shi nan komai dai za mu gan shi 00 ne, kasantuwan cewa ba mu fara yin aikin ba, ballantana a biya mu. To sai mu koma, ga nan inda za ka ga kuɗinka kenan da a biya ka. Nan kuma na biyun nan shine my links, yadda wai abin nan link ɗin da ka taɓa postawa, duk wani link ɗin da ka posta a nan za ka gan shi, kaga kuma adadin kuɗin da aka biya ka a wannan link ɗin. Ina mai tabbatar muku wallahi tallahi ana biya, ba wai ƙarya bane, ba kuma yaudara bane. Inda ni na gwada kuma na samu. Inda a ce muna da isasshen lokaci da zan iya nuna muku irin abin da nake samu, irin alkhairin da nake samu a ciki. To shikenan, yanzu sai mu abin da mu fita. Mutane suna mamakin ya za a yi ka iya samun $5 na Amerika a cikin Facebook cikin kowane lokaci guda. To yanzu ana so in ka posta link din, ma abin da na manta ban fara muku ba shine, in ka posta link din mutum 100 ne ake so su kalla bidiyon ka. In su kalla bidiyon ka kana da $1, duk mutum 100 kana da $1. To in ka dage za ka na iya samun $5 a kullum, kuma kowace $5 za ka na samun $5 a kullum. A kowayen da suke iya samun abin da ya haura $100 ma a rana. Amma ga yanayin yadda abin nan ka jajircewa kasuwancin ne. Sannan yanzu za mu nuna muku yadda za ka yi ka posta link ɗin. Yana da kyau mu nuna muku shi domin ku fara posta. Sannan bari mu nuna muku yadda za ka posta link ɗin. Za ka samo link da kuma yadda za ka je ka samo link ɗin. Yanzu dai mun mallaki account ne, aiki da shi ne ya rage ko. To yanzu za mu gwada muku yadda za ka bi domin ka samo wannan link ɗin, ka kuma zo ka posta shi. Minti 19 da sakanni. Gaskiya bidiyon nan ya yi tsayi, ku yi haƙuri. In mu fiye jan shi da tsayi, ba kowa ne zai fahimci abin da muke nufi ba. Amma don Allah ku dakace mu a shiri na nawa ne nan ma, shi wannan ne shiri na 3 ko. Ku dakace mu a shiri na 4, za ku ji ƙarishan. Don Allah kenan, ku yi haƙuri. Ya kai min minti 20, ba kowa ne zai iya haddace abin da aka yi ba. Mu kuma burinmu a ce kowa ya haddace shi ne. To yanzu dai za mu abin nan, sai a na gaba za mu nuna muku inda za ka je ka samo link. Samo link ɗin bai da wahala. Za mu gwada maka inda za ka samu link ɗin, sannan ka zo ka posta, ka yi posting ɗin shi a Facebook. Har yadda dabarun da za ka yi har mutane su kalli wannan link ɗin, su danna wannan link ɗin, da sun danna kai kuma kana jiran kuɗinka. To a na gaba ne za mu nuna muku yadda za ka yi wannan, har ma da yadda za ka abin nan, har ma da yadda za ka cire kuɗin, da kuma yadda za ka ƙirƙira accounts naka na kanka da za ka na cire kuɗinka a ciki. To sai an jima, wassalam. A nan muka tsaya daga ƙarshen shirin. Za mu zo mu abin da a ciki sai mu ƙara samun ku na YouTube ɗin shi ma duka. Wassalam. Dan Allah ku yi mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin mu dinga sanar da ku da zarar mun ɗora ci gaban shirin. Ni na ku soyayya.